muke ne Ahmad TIJJANI Karfe Kaduna. wayya haka ne Ahmad TIJJANI Karfe Kaduna. sun gajiya Ahmad TIJJANI Karfe Kaduna. ba mabiya Ahmad TIJJANI Karfe Kaduna. mun sha wuya Ahmad TIJJANI Karfe Kaduna. mu kori gaba Ahmad TIJJANI Karfe Kaduna. mu hangi gaba Ahmad TIJJANI Karfe Kaduna. mu gyara gaba Ahmad TIJJANI Karfe Kaduna. to ta ina A wurin Allah muke maka fata. haka ne to kayo amara ka jara gamar ma ADC muna hada sama kai MC doko ke dan mada nauyi Ahmad TIJJANI Karfe Kaduna. jama'a dan kar su ji shi da sanyi A wurin Allah muke maka nema. folum kara kamar haka yayi Ahmad TIJJANI Karfe Kaduna. waƙar dakta na yunkura zanyi A wurin Allah muke maka nema. Ahmad TIJJANI je ka da ƙarhi Ahmad TIJJANI Karfe Kaduna. ba wani mai rage maka kai A wurin Allah muke maka nema. kaska ta sallama maka ki Ahmad TIJJANI Karfe Kaduna. da sahihi za a kauda da A ihi wurin Allah muke maka nema. sanyi shine yake kashe zaki Ahmad abba TIJJANI Karfe Kaduna. Ahmad TIJJANI war haka A ka wurin Allah muke maka nema. ba na so na yi gogar zana Ahmad TIJJANI Karfe Kaduna. wani fata da na wake gwani A wurin Allah muke maka nema. wurin mu kawai ya amshi Kaduna Ahmad TIJJANI Karfe Kaduna. an bar mu muna ta yin kar A kaina wurin Allah muke maka nema. ba bambanci da safe da rana Ahmad TIJJANI Karfe Kaduna. ko yaushe dai a ran mu da A kuna wurin Allah muke maka to nema. Ahmad TIJJANI karɓa Kaduna Ahmad TIJJANI Karfe Kaduna. Ahmad TIJJANI gyara A Kaduna wurin Allah muke maka nema. Ahmad TIJJANI sai ta Kaduna Ahmad TIJJANI Karfe Kaduna. Ahmad ta bi su kofa a A suna wurin Allah muke maka nema. wani malam shi fa malam ne shi Ahmad TIJJANI Haba. Karfe Kaduna. wani malam din a posta ne shi A wurin Allah muke maka nema. wani malam din a aiki ne shi Ahmad TIJJANI Karfe Haba. Kaduna. nau malam din ku tantance A shi wurin Allah muke maka riga nema. san waka ne ake mini Ahmad take TIJJANI Karfe wakar ta Kaduna. gwani na ce ku bar wani A cinke wurin Allah muke maka Ahmad nema. TIJJANI tsimi a shaka a warki Ahmad TIJJANI Karfe tafiya ba Kaduna. ta kafa na faɗi ba da A sake wurin Allah muke maka mata nema. kuma uban tafiya da kai aka faro Elfa'i gwani bari in kira ka da hero tafiya in baka cikinta ta zama zero maganin yan iska ka zamo jan biyu Elfa'i da kai ciki ba a yi mana kauro sai da baba atiku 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 mun rike gwaska to shi da kuɗi yake mana wanka baya so ya gani muna yi masa kuka cikin tafiyar mu atiku ka zama jinka Ahmad TIJJANI baya kaula mun sanya ma'auni damun mu da hauni mun ƙara tunani shine mara rauni Ahmad TIJJANI je ka da karfin Allah ka shanya tabaraka hada har la haula hanyar da ka bi a don haka sai ta bulla sai dai hange ba a iya yi ma illa malam da wuyar kurewa tsauni da wuyar hayewa jeji da wuyar rufewa dutse da wuyar fasawa nauyi da wuyar ɗagawa gamji da wuyar kashewa aiki da wuyar gamawa rubuɗe da wuyar shigewa kaifi da wuyar riƙewa gaushe da wuyar taɓawa santsi da wuyar wucewa zaki da wuyar karawa rana daga ta fitowa hasken ta wuyar tarewa kaina da wuyar rabawa Ahmad TIJJANI nawa ka ba mu kana daɗawa ka zo baka hanawa halinka abin yabawa hannu duka mun haɗawa a Kaduna mu ciccida ga gazan gwamnan mu ba za mu cutu da kai ba haba kai na san ka ba za mu cutu da kai ba Ahmad TIJJANI karɓi Kaduna Wurin Allah muke maka nema. ka yau da mara ka jara gamar mu a ADC muna haɗa Ahmad TIJJANI Karfe Kaduna. wurin Allah muke maka nema Kayo da mara ka jara